Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan namu na Soft Technology. Kamar kullum sunana Muhammad Yaqub. Darasin namu ne yau zai magana ne akan wata matsala da take yawan faruwa ga masu flashing da suke yawan yin ƙorafi akan ta. Wannan matsala ba kuma bace face start button da baya aiki. Wani mutum zai ce sai ya ji ya gama shan wahala ya download na Miracle Tun da edition to amma kuma zai aiki da ta sai ta start button baya aiki. To mutane da yawa suna magana akan irin wannan abu to amma kuma ban taɓa samu na yi bidiyo game da abin da ya kamata a ce sai ta wannan abu ba. Ta a cikin sana'a flashing dan masu kodai na uku ya kamata a ce na koyar da mutane yanda ake saita wannan abu to amma ko sai na manta saboda yanayin aiki a lokacin ba sanar da ku ba saboda haka na manta sanar da ku ba amma insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda ku saita wannan abu dalla. Duk lokacin da ka ce kana aiki da Miracle Tun da edition ɗinka ta nuna maka start button baya aiki kamar yadda kuke kallo anan za ku gan shi ga cikin masa alama ta alamun ja ina nan gurin za ku ga alamun cewa shi start button din yayi dishi baya aiki sai ka gama tattaba komai da komai da kamata a ce kai aiki sai ka ta start button din baya aiki to mutane da yawa sukan tambaya ta za a saita wannan abu to na ga muku duk mutumin da zai flashing ana so wannan kwanautan sa ya koma 2014 saboda haka inda ka kai wannan abin wannan start button din bai maka aiki ba to wannan 2014 din shi zaka zo ka saita kwanautan ka inda har ba ka saita kwanautan ka kuma 2014 ba to wannan start button din ba zai aiki ba saboda haka mutane da yawa na koya musu da ake saita 2014 din ba su iya saita ba to a cikin wannan bidiyo insha Allah zan koya maka yadda za a ce ko da ka samu matsala da shi wannan Miracle Tun da edition din naka in ka taba wannan 2014 din zan koya maka yadda ake saita kwanautan daga baya kuma ka je ka saita a cikin naka Miracle Box din kenan amma lalai na suka mai cikin bidiyon kai tsaye dan kai ba kuna ta ina ga tabata ba sai lalai na suka danna mu alamar subscribe sannan ka danna mu alamar ƙara ka zabi kamar all tunda zace da abin da muka dora za a dinga sayar da kai idan kuma kana son sai ina mu lalai ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like danna alamar like dar sa bidiyon idan da ma tunani saboda haka nagode Allah ya saka da alkhairi mu jira cikin bidiyon namu kai tsaye kamar yadda kuke kallo wannan ita ce Miracle Tun da edition din mu sai mu kai ta gefe kamar haka bacin mun kai ta sai mu zame da birki akan ta mu bude ta bacin ka taba ta ita Miracle Tun da edition din ta ka za ta yi sacin kamar yadda kuke kallo sai ka jira ta sai ta bude bayan Miracle Box ɗinka ta bude maka to anan kun ga daga sama za ku ga an ce da connect button to nan da ƙasa kun ga start button baya aiki to alamun na cewa ita Miracle din ta ka kwana watan ka baya sai ta kenan bacin ka duba kamar haka to idan ka duba dawo na ga muku kun ga yanzu ina 2019 to mu ba masu mu ganshi 2019 sai ka kai 2014 sai ka taba kamar haka sai ka taba shi kwana watan kamar haka ka taba shi kiliga kansa ga wanda kace daga change date and time sai ka taba shi kamar haka wannan shine gurin sai ka kiliga kansa ka taba kamar haka bacin ka taba daga nan zaka ce change date and time sai ka zo sai ka taba shi kamar haka kamar wuce kallon aro ina kansa sai ka kiliga akan sa zai bude maka sai ka zo daga nan ba ga wanda kace da kai kwana wata ɗinka sai ka taba shi kamar haka bacin ka taba shi misali kuma ina kan sai ka taba kamar haka bacin ka taba sai ka zo bangaren shekaru shi ma sai ka sake taba kamar haka sai ka zo ka zabi 2014 wannan shi 2014 ɗinka sai ka taba shi kamar haka bacin ka taba 2014 to kowane irin kwana wata ka zaba shi is okay sai ka taba shi sai ka zo gurin da kace da ka okay nan gurin kenan kuma kowane ka zaba nan gurin shine daidai sai ka zo gurin da kace da ka okay sai ka taba shi kamar haka bacin ka taba sai ka sake yin okay kamar haka bacin ka okay to kun ga anan gurin sai ka zo gurin da kace da ka connect button din daga nan sama kudi da ka start button bai fito ba sai ka zo gurin da kace connect button sai ka taba shi kamar haka gani ko bacin ka taba to shi kai start button zai fito to kun ga shi ga start button ɗinka ya fito to wannan shine hanyar da aka bi ka sita Miracle Tun da edition ɗinka ta cigaba da yi maka aiki to alhamdulillah rabbil alamin dan uwa wannan shine hanyar da zaka bi ka sita start button a jikin Miracle Tun da edition ɗinka duk lokacin da aka cika da download na Miracle Box ina so ka sani in dai kwana watan ka ba 2014 gaskiya zai wahala ta maka wannan aikin saboda haka ko da 2021 muke ciki ta yanzu kwanan watan computer kake haka to gaskiya dole ka sita kai kuma da 2014 shine za ta maka aikin da ya kamata saboda haka tun a cikin da na saka ta na manta ban ga muku ba amma da Allah ya mu afwa saboda mutane da yawa suka sani download ɗinta ba ta yi aiki ba to inda ya kasance ba ta maka aiki ba wata a wata computer ko da yana ko kwana nawa ne za ta iya yi to amma a wata computer dole sai kamar da 2014 za ka dinga aiki saboda haka mafi yawanci ma inda software ta flashing mafi yawanci a 2014 ta fi aiki sannan kuma ba a sa antivirus a cikin wannan software flashing saboda haka duk wanda yake da antivirus akan computer sa yake so ya sana flashing ina baka shawara da ka gauta ce ta saboda haka in baka ba ta iya haifar maka da matsala a cikin kan flashing din naka